Muna muku barka da zuwa wannan shafi tamu ta fasahar zamani. A yau mun kawo muku hanya mai sauƙi ta yadda za ku installing application duk yawansa a cikin Android naku. Ku bi mu sannan a hankali domin ku ga yadda abin zai kasance. Sannan ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda ku samu saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Da fari za ka je Play Store. Idan ka je Play Store za ka searching wannan application ES File Explorer kamar yadda kuke gani a saman nan. Idan ka searching nashi zai baka ka installing nashi. To ni ina da wani ES File Explorer ba version nan ba. Ina da version nawa daban. Gashi kamar shi a nan. Sannan kuma akwai wannan version a cikin description za ku iya bi ku je ku downloading. Idan ka buɗe, bayan application namu ta buɗe, to abin da za mu je inda application namu suke. To na tura application nawa a cikin Zenda ne. Suna nan akan waya, sai ka je phone storage, sai ka duba Zenda apps ga su anan. To yanzu application nan gaba ɗayansu da mu installing nasu a take ba tare da mun installing nasu kowane ɗaya ba. Kawai abin da za ka yi shine misali sai ka iya selecting wanda kake so ko kuma ka danna kan guda ɗaya haka sai ka danna select all. Idan ka danna select all za ka iya cire wadda baka so. Bana son wannan installing, wannan ma ban son su installing duka, bari in rage su. To idan ka gama selecting wanda kake so, kawai ga nan ga mu ko, sannan sai ka danna mu. Idan kun danna mu ga nan install, sai ka danna install. To za ku ɗan jira kaɗan, ya danganci yawan application da ka selecting nasu domin ya gama reading. Bayan ya gama reading zai baka domin ka fara install. Kun ga kamar ya bani, sannan sai ka danna install. Bayan ya gama install sai ka danna done. Sai na gaba ya zo sai ka sake danna install. In ya gama za ka danna done. Sannan haka za ka dinga maimaita wannan step har yawan application da ka selecting su gama installing. Kun gan shi hanya ne mai sauƙi ta yadda za ka installing ba tare da kana selecting kowane guda ɗaya kafin ya installing ba. Duk wanda ya samu matsala ko yake da tambaya zai iya yi a comment section, muna tare da ku, za mu taimaka muku.